wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa ina ina so ai fata wannan bidiyon ai like hakan yana sa bidiyo muka azo kai sauran ganin shi. Ni ina so in bada wasu hujjoji akan wannan magana da ta yi yawa sama da so yanzu nan. Amma kayan haka ina so mu saurari wannan bidiyo. Il y a bel et bien à Abidjan un centre des opérations pour déstabiliser notre pays. Personne ne peut le nier et nous vous ferons les preuves dans les jours suivants. Nous vous montrerons des preuves physiques. Nous avons dans une interview parlé du régime ivoirien. Certains Burkinabés sont montés sur leurs chevaux et critiqués. Je le dis, j'insiste et je persiste. Nous n'avons rien contre le peuple ivoirien, mais nous avons quelque chose avec ceux qui dirigent la Côte d'Ivoire. Ina sauraron ina da manin kowa ya ji wannan bidiyo da Ibrahim Traoré ya gai akan ƙasa Côte d'Ivoire. To ƴan uwa sai mu tsaya mu yi aiki da hankalinmu. Mu yi aiki da namu hankali. Shin shi Ibrahim Traoré a ƙasar Côte d'Ivoire gaba ɗaya ya gai. This doesn't have to be you because Fairmoney's got you. Get instant loans of gai. In menansu za a yi, nan na za a menansu 'yan Burkina saboda an yi da ƙasarsu ya duka ko mayar in an ce ƙasa ko ma'aikacin meri da shi ciki. Shi kuma Abdurrahman Chani, president da Niger, ya roki sunan Alassane Ouattara kawai ya ce. Kenan inda gaskiya ake yi sai a bar magana tsakanin president Alassane Ouattara da president Chani. Ba Chani bai taɓa population kin Côte d'Ivoire ba, mu ma ba ta shahe population ba, tunda bai ce ƙasa ba. Da aka ce yanzu shi president Ibrahim Traoré da ya ce gwamnatin Côte d'Ivoire, da ya ce Côte d'Ivoire, ina ganin ko su sun shigo cikin wannan masu menan sikin. Me yasa su ne menan sikin 'yan Burkina ba? A lokacin da Mali ta kama sojojin Côte d'Ivoire soja 49, me yasa ba su menan sikin 'yan Mali su ce in ba a sako sojojin nan ba ga abin da za su yi 'yan Mali? Me yasa ba su menan sikin 'yan Mali ba? Pourquoi fa nous? Me yasa sai mu 'yan Niger? Ga magana. Mun ba da wuya ne an kama. Kuma na ga wannan bidiyo da sarkin matasa ya yi wanda ya kawo kucece da yawa. Idan ya yi shi ne da suna da propre nom, son propre nom, ba wani problem. Shi ma citoyen ne Nigerian, yana iya yadda zai kare kanshi. Amma idan ya yi da sunan jama'a, nan na muka iya ganin cewa erar ya shigo ciki kaɗan. In ya yi shi da sunan jama'a, saboda bai shawarta mu jama'a ya ji duka sun yarda da ya yi bidiyon ba haka. Saboda wasu har yanzu suna da mazakuta da za wuce sai dai aka ci su akan ƙasarsu. In an ce yanzu sai da wuce a cikin refondation na muke yanzu. Idan aka ce refondation, to kuma refondation sai an girmama ƙasa da magabatan ƙasa waɗanda ga riƙon ƙasa. Sannan duk wata shari'a za ta biyo bayan refondation. Yanzu ba lokaci bane irin na da wanda za a gaya mu ƙasan mu lokacin irin abubuwan da suke so saboda muna ƙarƙashin wasu mu yi haƙuri. Yanzu ba mu ƙarƙashin kowa, yanzu ƙasan mu tana tsaye ƙafafunta. Akwai lokacin da ambasadakin Faransa ya ce ruwa ma suke bamu. Tun a wannan lokaci inda lokacin war haka ne, tun wannan lokaci a daidai muhara jin ciwo. Amma da yanzu akwai wani ya kasa babu komi ba wannan lokacin, to yanzu SK akwai wani wanda ya ci Niger ya ce bai samu halbi ba shi yiwa. Kenan yanzu mu san cewa mu riga mu sa ƙasar mu gaba, kuma mu kare mutuncin shugabannin ƙasar mu kamar yadda suka kare mu da ƙasar mu. Wani wanda ya ce zai cin mutuncin su kowane ne mu ma mu nuna mashi ba shi ba. To nan wannan wurin na ya samu ka cewa idan sarkin matasa ya yi wannan bidiyo da sunan jama'a to akwai irar kaɗan cikin shi. Amma idan da sunan shi babu wata matsala saboda yana da izinin ya kare kanshi ko ta wace hanya ya ga dama. Amma da sunan jama'a ba mu sani ba duka jama'a sun yarda da yayi wannan bidiyon. To don haka ƴan uwa minan su yanzu na kuma aka fara mu ƴan Niger shi idan muka tai haka yanzu na za a fara mu da shi. Baka taba ji ba a ce Ivoirian sun yi minan su ƴan Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire tana da na ce ƴan Côte d'Ivoire. Ivoirian a ce sun yi minan su ƴan Burkina pardon. Burkina suna da wajen mutum miliyan 4 da wani ɗan kai ko kuma ba wani abu a cikin ƙasar Côte d'Ivoire si je me trompe pas. Mali ita tana da miliyan 3 da wani ɗan kai ko ba wani ɗan abu a cikin ƙasar Côte d'Ivoire. Mu kuma ƴan Niger abin da ke cikin ƙasar Côte d'Ivoire mutum 700,000 da wani ɗan kai. Mutum 700,000 ko 'yan miliyan bobi ba. To me yasa mu ɗai na aka menansa ko da yaushe? Turkuwa fa mu me yasa babu aiba waɗancan menansu? Irin wannan magana da Ibrahim Traoré ya gai yanzu nan. Ta yi wadda Chani ya gai. Tunda shi ya gane majority duka. Amma ba ai menansa sai ke 'yan Burkina ba. Mu sani da cewa mu ne gaba da wuya a kama kuma idan an ka rika ba mu kubcewa. Dan haka abin da muke so mu haki mutuncin mutun da nesa. Wallahi tallahi idan muka ba da wuya har gobe har jibi wannan menan sikin duk wani abin da dan Nijar sai an to an muku shi kuma wannan za a kama gaishi har ga ƴaƴanku har ga jikoki sai an gaya muku wanda sun ga sauran ga lokaci bidiyo ne ba zai taɓa cewa ba kamar mun san idan muka muna yi ba zai taɓa cewa ba
da haka idan za mu magana za mu sanin abin da za mu gai wanda mun sanin cewa gobe za a dawo da wannan bidiyo. Allah ubangiji ya sa mun yi daidai kuma Allah ubangiji ya raba mu da kuskuren baki. Salamu alaikum. Kai sarkin mayu menene ya kai ka hakka je wajen bada hakurin to mi kai musu? Ai magana da ake yi akan magana ne wanda Alassane Ouattara, Patrice Talon da Macron uban gidansu suke wato finansan 'yan ta'adda don a hargatsa mana kasar mu ta Niger. Abinda shugaban kasa mai albarka Abdurrahman Chani ya kwaɗi kenan. Don ka kai kuma ka ɗauki ƙafa saboda wasu sun hito sun yi barazana ta ƙarya ka ɗauki ƙafa kashe ka ba su haƙuri lahimi kai musu. Ai akan wannan magana ce kenan kenan ka ƙaryata mai shugaban ƙasar mu ka ci mutuncin shugaban ƙasar mu akan wannan ne kenan kai kashe ka ba da haƙuri to dan me ka zo ka ba su haƙuri kaskantattun mutane ka zo ka ba su haƙuri akan shugaban ƙasar mu muna magana ne akan ai magana ba wani yau kuke shekara nawa kuke wurin su kun taba samun wani matsaloli da ku da su kenan ba ka zuwa ka ba da haƙuri ga mutum baka mai laihi ba. Wannan shugaban ƙasar Niger shi ya kwaɗi kuma dan yana da hujja ya kwaɗi ya ce Patrice Talon, Alassane Ouattara, Macron suna finansan 'yan ta'adda don su shigo cikin Niger su hargatsa Niger da ƙasashen mu na iya su maga baki ɗaya. Don ka kai ka tashi ka tahi ka ba su haƙuri. Waye aike ka? Try to invest wisely with Pocket Broker. Practice on a Ambassade na Niger wanda yake zamane a Abidjan ai da aka yi magana convocation suka yi ya zo don haka nan babu wani mutum wanda zai iya zauwa a hankalce a ka'ida wanda zai zuwa ya hita magana gwamnati shi ya zo ya bada haƙuri da yawon kanshi da kanshi a'a sarkin mayu ka dai yi ne don saboda kai karan 'yan siyasa ne in gaskiya ne in ba dan kana dan siyasa ba kuma kana cikin group wanda ake zage shugaban kasa Abdurrahman Chani kana cikin su group wannan kana cikin su kai sarkin mayu kana cikin group wanda ake zagin shugaban kasa Abdurrahman Chani rada aka yi wannan harin da aka zo aka yi shi a hilin jirgi akwai vocal da yawa wanda kana cikin group kin wani tsawatawa kama wa'annan mutanen bayan duk kasan su kuma kana cikin group kin tare da kai da su kenan wane magana kan musu a matsayin su na masu neman kasan mu da sharri mai dalili yana Abuja yake zagin shugaban kasar Niger da al'umman kasar Niger a kullum me kace da haka nan mutane ku rinka sa hankalinku da kwakwalwarku kan mutane mutum bai da wani abin da zai bamu mun dogaro da Allah ne amma gaskiya guda ce. Assalamu alaikum daga na komanda sai na spe kuma maradi. Ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk da bidiyo na ba lalle bane ku ji shi yanda yake saboda ina wurin aiki. Wato na yi karo da bidiyon wannan yaro. Wato akwai wani abu da mutane suke mantawa. To shine nake so in tunatar albarkan magana wannan yaron nake so in tunatar da mutane da wannan magana. Wato matsayinka na babba. To mai sauraro, sannu mu da haƙurin sauraron wannan labari a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai dai idan ya kasance ka saurari wannan labari tun daga farko har zuwa ƙarshe, to muna so ka bayyana mana ra'ayinka a comment section. Kana mai sauraro kada ka manta da danna mana alamar like akan wannan bidiyon namu. Domin ta hakan ne zai iya ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku labarai a kodayaushe da kuma samun labaran namu da zarar mun ɗora. Sauraro muna ƙara tunama idan wannan ya kasance shine farkon shigowar ka a cikin wannan channel ta mai albarka, da kada ka manta da dangwala mana alamar subscribing da kamar haka. Kana ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne za ka iya cewar samun labaran namu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya.